Soyayya gamon jini. Wani matashi ɗan jihar Adamawa, ɗan jarida mai suna Abdullahi Bashir, ya kamu da son 'ya ɗaya tilo ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a halin yanzu, wato Hanan Muhammadu Buhari. Wato yadda lamarin yake shine, matashin ya cika kafar sadarwar shi ta Facebook da Twitter da duk sauran kafafen sadarwa na zamani da tallar hoton shi da kuma hoton 'yar gidan shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wato Hanan Muhammadu Buhari, inda yake kiran kan shi a matsayin cikakken masoyinta. Abdullahi Bashir, wanda ma'aikaci ne a wata kafar yada labarai ta Koda TV, wato wani gidan talabijin mai amfani da harshen Fulatanci, ya ce shi kam ya ga abin da yake yi masa a gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Abdullahi Bashir ya ce a shirye yake ya sadaukar da shanuwa har ƙwaya 150 a matsayin sadaki idan dai har Hanan Muhammadu Buhari ta amince masa za ta aure shi a matsayin masoyinta. Kun dai ji an ce soyayya gamon jini, to lallai shi kan wannan ya yi gamu da masoyiyar tashi. Abin da ba mu sani ba shine, shin Hanan Buhari za ta ansa wannan bukata kuwa tashi? Ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai amince ya aurar da Hanan Buhari, 'ya ɗaya tilo da ta rage a matsayin budurwa a wajen shi a halin yanzu, ga ɗan jarida kuma ɗan jihar Adamawa, wato Abdullahi Bashir? Wannan kam ba shakka lokaci ne zai nuna. Za mu ci gaba da sanya ido don bin wannan labari. Ku ci gaba da bin mu a wannan YouTube channels ɗin namu don samun labarai masu zafi-zafi dangane da harkar soyayya da kuma sauran al'amura.